لي قدري قداري لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راجية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد داري على الإدلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شهي ومربي وقائد وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد فيه بنظرة تأتي لنا بزفري. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. من أتكين تتونا وأكن درجة مزالة na ashfa bi ta'arifi bi huquqihi sallallahu alaihi wasallama haƙƙin annabi kar mutun ya kauce abin da ya ga dama dole a kowane abu in kana so ka zauna da Allah lafiya sai ka bi mashigan da annabi Muhammad ya shiga. In dai ka amsa ka gane girman manzon Allah ka bi annabi Muhammad ka san girman sa ka san shi ka so shi ka san shi kuma ka so shi. Sani shine manzon Allah yake bayarwa addibu auladakum ala salasi hisalin ku yi wa ƴaƴan ku ladabi ɗabi'u al'ad akan abu guda uku hubbu nabiyikum ku sa ƴaƴan ku su so annabi so annabi saboda soyayyar manzon Allah shine addini. وهب أهل بيته وقراءة القرآن أسو أهل بيت رسول أسو قراءة القرآن أما متاكم فرقو أسنيا ومتاني سم النبي يزم أنا تشيري ومتاني سم النبي saboda kalmomin da ake yi akan manzon Allah ana yaƙan manzon Allah ko ta ko ina wanda aka dauke su haya suna aikin su na haya amma su ba san ma wasu ba san yaƙin annabi bane wasu ba san haka ba amma yaƙi ne saboda shi annabi baya yiwuwa a san shi sai an nemi saninsa saboda saninsa ilimi ne rashin sanin manzon Allah jahilci ne jahilci kuma ba a kafa uzuri a wajen Allah a ce ni jahili ne ban san annabin zamanina ba ba kai sa ba saboda duk wani alƙawari na arziki Allah ya maka Allah ya alƙawarin dukkan arzikin duniya
Allah ya yi alƙawari zai turo maka amma Allah ya maka alƙawari kai kuma ka nemi sanin annabi ka nemi sanin Allah amma arziki na ciyarwa da na komi za a turo maka za a baka kai kuma ka nemi sanin Allah da manzon Allah aikin da aka sa kenan to sai mutane suka raja'a suka dinga bin neman arzikin a guje suke bi sai suka mance kun ba sa neman annabi Muhammad wannan shine bala'in da aka shiga ana neman duniya amma ba a neman sanin manzon Allah wanda kuma shine aula shine alƙawari shine komai dan haka Allah ya mana kyauta da laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'as fihim rasulan min anfusihim wannan shine kyautan manna Allahu 'alaina bi rasulihi Allah ya mana kyauta da annabin da yafi so shi aka ba mu dan wannan muka zama kuntum khayra ummatin dan haka ne aka fitar da mu muka zama hayra ummatin ukhrijal linnasi fayin al'umman wanda suka fito a cikin halitta mu ne aka ba mu dama tamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar amma sauran yamuruna bil fahsha'i wa yanha 'anil ma'rufi yawancin al'umman gabaki daya luina allazina amanu ala lisani dauda luina allazina kafaru ala lisani dauda wa isa ibn maryama zalika bima asaw wa kanu ya ataduna kanu la yatanahuna 'anil munkari fa'alu labisa ma kanu yaf'aluna kaga ashe abin da ake nufi da mu mu bi manzo Allah abinda ake nufi da al'umman mu annabi Muhammad ya kamata a bi annabi Muhammad ya kamata a rataye da shi to haka kaucewa ga barin haka dimuwa ne ga rayuwa duk abinda sa riga ya kamata kai sa yadda manzo Allah yake sawa ne cire riga ka cire irin yadda manzo Allah yake cirewa ne shiga gida ka shiga yadda annabi yake shiga ne ka shiga daki yadda annabi yake shiga ka fita daki yadda manzo Allah yake fita laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha amma yadda mutum yake shiga gidansa abuge yake yadda yake fita abuge in da ka sa takalmi a buge kawai kafar da ta zo maka shine wanda duk in aka bi ka'ida ta manzo Allah babu wani abin da Allah ya yi alƙawari ya daga babu alƙawarin Allah da ya yi shi ya daga duk abin da Allah ya yi alƙawari Allah yana cikawa balle kuma akan manzo Allah kenan mu ne duk wani abubuwa da muke gurbatawa mu ne muke gurbatawa shi yasa malamai suke cewa nalumu zamanuna wal aibu fina wa mali zamanuna aibu siwana muna aibanta zamanin mu amma zamani ba shine da aibi ba mu ne da aibi illan a jikinmu ne wa mali zamanuna aibu zamanin ba shi da wani aibi siwana mu ne muke da aibin abinda aka hore mu ba mu bi ba abinda aka hana mu ba mu bari ba shi kuma duk ka'ida
yanda ka zo tunda Allah da yayi ka ya sama dokokin zuwan ka duniya an sa maka dokoki lokacin da aka dora maka taklifu ba za a sama komai ba sai lokacin da ka zama baligi ashe amsan inna rabbaka labil mirsadi inna rabbaka labil mirsadi ubangijinka yana madakata za a zo haɗu saboda haka in ka yi abin da ake nufi da kai fusta ka rabota idan ka ki Allah yake yi sai mu ce an daga hannu ɗan uwa babu abin da yake manzo Allah manzo Allah shine mihrabul wujudi shine ainul wujudi shine ainul aini domin in ba dan manzon Allah ba walau la rasulullahi ma kana ka'inu kaun kab gaba daya ba dan annabi Muhammadu ba da babu wanda aka same shi a cikin kaun babu manzo Allah huwa ruhu huwa ruhu kulli shay'in huwa asalu kulli shay'in manzo Allah in kuka duba duk qur'ani ai muna magana ne akan isma wato isma nakari wallahu ya asmika minan nasi ai halitta kaf gabaki daya ai babu kaman nasu shine basharu ko ai mutum ai yafi aljani hadari yafi aljani yafi aljani mutum kuma yafi mala'ika saboda shine karshe wajen sarrafawa dan shine halifan Allah mutum shine halifan Allah amma mala'ika ba halifan Allah bane aljani ma ba halifan Allah bane babu wani aljani annabi babu shi babu wani mala'ika annabi saboda bai hada abinda Allah ya hada shi a jikinmu ba sirrin abin yanda Allah ya hada yanda Allah ya hada komai a jikinmu to ba wanda ya dauki wannan shi yasa a kowane tafiya shine Allah da aka je yake cewa wattin wa zaitun wa turi sinina wa hazal baladil amin laqad khalaqana al insana fi ahsani taqwim mutum halaqana al insana fi ahsani taqwim babu abin da yake mutum balle daidai da mutum babu shi babu abin da yake daidai da mutum babu abin da yake mutum balle daidai da shi halaqana al insana fi ahsani taqwim duk abin da ake kira hurul ini gabaki daya an yi kwaikwayon dan adam ne aka yi su da shi amma mutane su ne a gaba in ka rantse da Allah duk cikin halittar Allah ba abin da yake dan adam ka ci daidai ba yinsi kuma mutum din saboda annabi Muhammadu akan sa ne akan annabi ne shine aka fifita mu aka girmama mu aka yi mana duk abin da yake mana bashariya kenan saboda haka ashe wanda aka girmama mu dan shi to shine asalu
wanda aka yi mana dan shi shine asali kowa kowa annabi Muhammad shine kwaya amma kowa dusa ne kowa duk wanda ka san shi dusa ne annabi Muhammad shi kadai ne kwaya فلولاه لا تلفي لادا فلولاه بعد ما زالبا لا تلفي لادا فإنه لبزرتا كان لبزرتا إذ كان مفردا بزرتا هذا الكون أنا محمد شيني shuka ne nashi annabi Muhammad ne shuka ne laula rasulullahi ba dan shi ba ba wani abu saboda haka a girman manzon Allah a san manzon Allah a so manzon Allah a san manzon Allah a so manzon Allah shine maganan da jiya muka tsaya akai mu gane idan duk annabawan duniya ko in ce duk sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sabon manzo Allah wanda kuke ji ake fadan Abubakar kenan wannan shine wanda yake dan gani kashenin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Umar ne wannan dan gani kashe kashe ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Usman ne wannan dan gani kashe ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali ne haka dan gani kashe ni na manzo Allah wanda duk wanda kaji an yi shi in kuka duba za ku ga menene nasaran da suka samu a wajen manzo Allah da wannan nasaran fa suka fifici kowa har maganin su ya zama addini kun ji hawariyuna suna hukunci zamanin annabi Musa zamanin annabi Isa kun ji suna yi annabi Musa fa ba a yi annabi Muhammad ne kawai shi kadai me yasa alhairin da ke a ubugowa a hadarin sayyidul wujudi abubuwan da ke faruwa a hadarin manzo Allah wato za ku ga wani irin ɗabi'a wa innaka la ala khuluqin to wannan khuluqun azimun wanda Allah ya raba wa manzon Allah wannan khuluqun azimun din shine fa yawanci duk wanda kake ji ake cewa Abubakar fil janna Umar fil janna Usman fil janna Ali fil janna Sa'ad fil janna Sayyidu Talatu Zubairu Abu Bayrta Abdurrahman ibn Auf fil janna in ka duba sallah ne ba kan sallah ba makarim al-halak ne wanda suka tsotsa a jikin manzo Allah makarim al-halak ne amma ba maganan akan sallah suka shiga aljanna ba ba kan wannan bane ibadan daban sanin manzo Allah da son manzo Allah da bin manzo Allah da dabi'a irin ta manzo Allah shine ya dinga shiga da shine wannan har gobe har jibin gata da shi aka wasa kowa zai iya samun rabansa daga wani daga tausayi kyauta sake fuska cire mutum bala'i ya same shi ya raba shi da bala'i haka dai wa'innan abubuwan ne duk kuma kayan gidan annabi Muhammad duk ɗabi'an manzo Allah ne saboda haka ya kamata a ce
kowa daga cikin mu me kake rikewa kake koya hadarin manzo Allah dabi'a nawa ka haddace wanda kake practice din sa akan manzo Allah dabi'a nawa ka kiyaye guda goma ko 11 ko 12 ko 20 dabi'a ita za ka dinga haddacewa ya zamo kana da tausayi kana da kyauta kana da mutunci kana da ga sunan barjak wanda aka yi maka shi yasa manzo Allah yake ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda yake an ce ya rasulullah wa man aba wai yake yace man aba ali dakhala aljannata wa man asali faqad aba wanda ya bi ne zai shiga aljanna wanda ya saba mun shi yake saboda hanyar tafi ta cali yawa abu da suke amma wani abin da zan saki fada kun ga ganin annabi bai kai ba cewa Ibrahim Salah wata rana yana magana anan na fara gane wannan abu yace idan Allah yana son ya halakar da kai to sai ya hada ka fada da manzo Allah in ya hada ka fada da manzo Allah yace to Allah ba zai gafarta ma Allah ba zai gafarta wa mutum ba kenan in dai Allah zai halaka ka to zai hada ka fada da annabi shi kuma annabi ko yaya ka taba in dai ka shiga shine jallayin da ake fada in ka taba wannan gurin akan manzo Allah to Allah yake Allah yake saboda haka a kiyaye da dukkan haukan mai hauka kuma ba za ka san ka taba annabin ba sai kana karatu sai kuma kana ji ana fada saboda za ka yi tsammanin kawai a sha ruwan tsuntsaye shi ba irin kowa ba ne ba irin kowa ba ne kaga mutum ya kiyaye ya kiyaye in mutum ya kiyaye Allah zai kiyaye kuma ta ɗaura imani ka kai imanin ka wajen manzo Allah ka kai imanin ka wajen manzo Allah duk lokacin da za ka yi abu ya ce ya rasulullahi ga amanan imani na a gurinka in kai salati ka ce ka ɗaure imanin to duk wani abu zai faru insha Allah ba za ka iya motsi ba saboda mai riƙon imanin ya iya riƙo ba abinda zai wurga za shi Allah taimake mu dan mun yi magana o waje da kabalan fahda mu abinda muke cewa bi wujudika zalan fahda da samuwan ka bacece zamo shiri ko bi wujudika zalan fahda da samuwanka bacece zamo shiri ko kuma waje da kabalan fahada mun sami ka ka bace kana tafiya tsakanin Makka da Madina sai muka shirya ka ka tafi daidai ka je kai sagarin da kake so hijira kenan ko kuma waje da kabalan fahada mun sami ka mai tsananin son Allah sai muka datar da kai ka dace da abin da muke nufi ko kuma waje daga zalan fahada mun same ka mai son shari'a sai kuma shari'a ta zauna ta yi daram a kanka wanta shari'u kai ne ma shari'a to saboda haka manzo Allah ba a nasabta bata a gare shi bal wannan ba na bata ba ne ba na bata ba ne وكذلك حديث الذي يرويه عثمان بن ابي شيبه من تاشي انا
أحاديثن عثمان بن أبي شيبة بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري daga جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله قد كان يشهد مع المشركين ينا مشاهدة تاريد المشركي فسمع ملكين حلفه sai aka ji mala'iku guda biyu a bayan manzo Allah ahaduma ɗaya daga ciki ahaduma ɗaya daga ciki yana cewa izhab ka tafi hatta tuqumu halfahu ka zauna a bayan sa faqala al-akhar ɗaya kuma yana cewa كيف أقوم حلفه يا ذن سيا أبايسا وادو باستسلام الأسنام القور إن أكينا ميك أويا وقماكا فلم يشهر بعد بيغن سبا بيانا سيأكت فهذا الحديث أنكره أحمد بن حنبلي جدا أحمد بن حنبلي يا إنكار وانا مغانا وقال هذا موضوع أو شبيه بموضوعين حديثين موضوع يكون لي كما ده موضوعي وقال الدار القدني أكتي يقال دار إمام دار القدني أنا شو إن عثمان وهما في إسناده يا دي موتيني تكن إسناده والحديث بالجملة منكره حديثن قباد إنسا ما منكريني غير متفقن على إسنادي با اتفاق ياكين إسنادي سا فلا يلتفت إليه با عزاء موي وياما أكن سبا والمعروف أن النبي أبن ديك سنيني غمزالة هلافه شيني سابان ونن حديثن عند أهل العلم دقو جمع بوتا علم من قوله دقو فدنسا بغضت إليّ أبن ديك بيكيوا غريني الأسنام سوني غماكا وقولوا في الحديث الآخر دفنن ستكين حديثي دبن الذي روت أم أيمنا واند أم أيمنا ترويت هنا كلمه أمه لوكا تند يم كلمه أمه يم غنى دا أمنسا وآله da iyalansa fi hudurin a wajen wani taro na badul ayadi cikin kwanakin idinsu wa azamu alai suka yi niyya fi bada karahati lizalika bayan kinsa fahara jama'ahum ya fita tare da su waraja'a mar'uban ya koma yana tsorace faqala yace kullama da nautu minhu min as-sanami duk lokacin da na kusanta daga wani gunki ta masalani shahsu sai ga wani mutum ya bayyana abiyadu fari da wilin mai tsayi yasihu bi yana cewa kar ka zo nan waraka la tamassahu a bayanka kar ka shafe shi fa ma shaida ba'du lahum idan wannan daga wannan lokacin shi manzala bai sake zuwa wajen idin qurashawa ba wa kaulu shi ummu aymanan ita ce barakatul habashiya wakila ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar ita ce gadan da ya mahaifin manzala ya bar wa manzala ummu aymana barakatul habashiya wakila su biyu ne ummu aymanan ita wannan ita ce wanda da ta tashi da ta yi hijira ta fita daga makka za ta zo madina sai ruwan ta yi kari sai ta daga tace ubangiji ka san nayi hijiran nan ne dan Allah da annabinka guzuri na kare fa adala dalwan min as-samai sai aka turo mata da guga daga sama
sai ta sha ruwan sai ta zo ta gayawa manzala sai manzala ya ce mata daga yau baki baki shirwa eh baki baki shirwa kin gama kenan eh sai dai ki sha ruwa dan sha'awa amma ba dan kishi ba eh Ummu Aimana ita ce bayan auren manzala da Zainabu binti Jahsh da auren ya mutu manzala sallallahu alaihi wasallama sai ba Usama bin Zaidin Zaidu wala ma qaba Zaid min hawadaran zawajnaka lokacin da aka kashe auren sayyidatina Zainabu sai aka bawa manzala ya aure ta to Zaidun ita ce manzala ya dauke ta Ummu Aimana ya bawa Zaidu sai Zaidu sai ta aifi Usamatu suna yake ce musu hibbi rasulullah ibn hibbi rasulullah wannan ita ce wakila ita ce wanda ta sha baulin manzala da ta sha baulin manzala sallallahu alaihi wasallam manzala ya ce wannan karuran me aka yi da shi sai ta ce ai asaban al-ash adashu laylan kishin ruwa ne ya same ni da daddare fasharibtu sai na sha sai manzala ya ce la tashtaki batniki abadan har abada ba za ki kara ciwon ciki ba eh wannan duk riwayan sun zo da yawa akan Ummu Aimana barakatul habashiya wa qawlu fi qissati al-bahira da maganar da ya cikin kissan bahira hina stahlafan nabi billata wa uzza lokacin da ya rantsuwa wa annabi da lata da uzza izlaqihu bisham fi safarati ma annahi abi talib huwa sabir lokacin da tafiyan manzala tare da annansa abu talib yana yaro za su tafi sham lokacin da bahira ya masa rantsuwa wara fihi alamatin nubuwati wanda a wannan lokacin da ya ga manzala yana tafiya ya ganshi da alamomin annabta tare da shi bayan haka sai ganshi bishiya tana karkata wajensa in yazo zai zauna sai shi bahira sai ce musu ba za ku tsaya nan ba in karbi bakuncin ku yi muku wani alheri sai suka ce ba laifi za a yi musu haka sai suka tsaya sai bahira ya dafa musu abinci bayan ya dafa musu abinci sai ya ce dukansu su zo a kira wanda suke tafiyan su zo da suka tashi zuwa sai suka bar manzala sai ya ce shi kenan dukanku suka ce eh to shi kuma alaman annabtan bai gani ba sai ya ce ina ganin kan mun kun bar wani sai suka ce sai yaron da yake lura da kayan mu ba san dan shi akai ba sai ya ce to ai shi ma ya kamata ya zo sai ya zo aka yi masa fudu sai suka ce sai ya tambaye su a cikin ku wannan yaron dan waye sai Abu Talibin sai ya ce ɗansa ne sai ya ce ɗanka ya ce ɗanka ya ce yace karatuna bai daidai ba wannan yaron ya kamata ba zai zo duniya ma ya tar da mahaifinsa ba ba zai zo duniya ya tar da mahaifinsa ba yace eh gaskiya ne dan uwana ne shakiki na sai ya ce ba ko na ji maganan ta daidai sai ya ce masa
yanzu yana kuka nufa ce sham yace to ni kai na fitowa da nayi na tare ku naga alaman abin da zai zo ne domin a wannan ranan annabin ƙarshen zamani ya riga ya bayyana ainihin abun fa tun kashi annabi ya haya tun kashi kasan annabi ya haya yanka shi aka yi da zarto gida biyu to rigar da ke jikinsa na hannun Yahudawa wannan rigar jinin bai bushe ba bai bushe ba ranan da jinin ya diga to ranan an aifa annabi Muhammad wannan shine alaman aihuwan manzo Allah a wajen Yahudawa disan jinin a ƙasa an san annabi ya zo duniya amma ina yake ba sani ba kasa manzo Allah tashin hankali ne komi na duniya ba wani abin da bai motsa ba daga zuwansa komi na duniya ba abin da bai motsa ba to a irin wannan shine sai shi yake gaya musu wannan yaron zai zo duniya ba baban shi yace gaskiya ne sai ce to akwai iri na Hebrew malaman Yahudawa akwai malamai suna kasuwan Sham suna sun san yau zai nemi zuwa garin duk suna ciki a garin ana jiransa ne yace wannan yaron da kuke ganin shi ne saboda haka in ba ku shawara ba za ku iya da shi ba za ku iya tsare wannan yaron ba ku koma da shi gida ku koma duk Yahudawa sun san komai saboda malamai ne amma na nasara ɗan iska ne su ba malamai ba ne amma Yahudawa malamai ne tantagaryen malamai ya yi ƙwarai malamai amma nasara su ka bar su bala'in da aka haɗa su da shi jahilai ne sai wasa sun san wasa sosai su ta nan aka shagalantar da su akwai Saifu bin Ziyazin ai an yi haka da shi da mazalla Saifu bin Ziyazin mazalla a jikin abu dalibin shi yana da mulki domin in ka zo ganin Saifu bin Ziyazin to in da ka zo wajensa da ka yi haƙuri ka yi zaman jira na wata ɗaya kafin a maka iso ka shiga saboda mulki sai ga Abdulmuttalib ya zo ganin shi Abdulmuttalib yana sama shi Saifu yana sama da ya kalle shi shine sarkin gasasana ko shine sarkin gasasana a lokacin sai ya ce kar a bar shi ya zauna yana zuwa ya shigo ka wajensa da ya shigo ya karbe shi ya yi masa maraba ya yi masa komai ya ce kai wani irin baƙo ne wanda ga irin ƙa'ida ta amma kai da ka zo kuma na saurare ka haka sai ce haka ne ya ce kai daga ina kake sai ce ni daga haram ya ce daga haram ya ce kai mutum haram ne ya ce to za yi wani annabi zai zo ƙarshen shi ne annabin ƙarshe
sheke gaya ma Abdul Muttalib yace zai wani annabi zai zo karshe kuma yana ganin lokacin sa yayi zai zo in ya zo yace ga irin alaman sa uban sa zai tun yana ciki mahaifin zai rasu Abdul Muttalib Abdullahi yace ga alaman sa ga alaman sa ga alaman sa ga alaman sa in ka ganshi to ka kiyaye ka karfafe shi eh a lokacin har an haife shi ma ce zai yana da alama kaza yana da alama kaza yana da alama kaza ka girmama shi shine annabin ƙarshen zamani yayi masa goma ta'aziki ya raka shi yace a raka shi to shine Abdul Muttalib yake cewa sai ku na fi ibni haza sha'an wannan yaro wani abu zai faru a kan shi bai fada ba wannan yaro wani abu zai faru a kan shi eh shine ya boye yace kar ka yadda ka fada wa kowa saboda in ka fada musu za a bashi wahala saboda magagabta za su tasar masa tare da wallahu ya asmi shi su ba su san wannan din ba amma sun san duk duniya shi ake nema shine ranan da zai rasu shi Abdul Abu Talib sai yana kuka sai ayan suka ce masa ya zaka yi kuka zaka bar mana abun kunya dan ayan su 16 ne zaka bar mana abun kunya ya wannan ai kaidar larabawa suna mutuwa ne a wajen yaki ba ka mutu a gida kuma kana mana kuka ba wannan rugunta har ina sai ce kai ba wannan ne da mene ba ce abin da yafi damuna wannan yaron wa zai rige shi yace damuwa ta kenan ce wannan yaron waye zai rike shi damuwa ta wannan ne sai suka ce to ina haka ne Abu Talib ya karbe shi sai ce to zaka karbe shi amma da sharadi ka yarda zaka kiyaye shi zaka lura da shi zaka lura da shi fi da iyayenka yace yayi masa wannan alƙawari yace shikenan tunda kai wannan alƙawarin mutuwar ta zo ya handi oba wa Abu Talib Abu Talib kuma mahaifinsu ɗaya ne wasu ɗaya ubansu ɗaya da Abdullahi shine ya karbe shi da ya karbe shi sai ya zamo ya lura da shi shine dalilin da kai yake cewa a ce an da a saukar wa Abu Talib rana a tafin hannunsa ba zai bar a ci mutuncin annabi ba akan wannan ne wannan ahadin ne in za a saukar mun da rana in za a yi kaza in za a yi kaza to shi yasa lokaci daya da Abu Talib da sai da Khadija a lokaci ɗaya suka rasu kwana uku ne tsakani wannan ya rasu da kwana uku wannan ma ta rasu wannan shine yake kiran shekarar amul huzni shekarar bakin ciki saboda an cirewa manzo Allah komi kenan mataimakan da ake ji suke tare shi Khadija wajen kuɗi Abu Talib tsayuwa duk wani abu in ya ji an yi motsi a kan manzala zai zo tsaya ya ga waye zai taɓa ɗan maraya to wannan kawai bai isa ka gane hidiman da ya yi wa manzan Allah ba shi ya sa mun gama da wani jahili
yace wai an fada Abu Talibin dan wuta ne nace kare sai ce ai gashi nan sai nace kamar me sai nace dauko littafin Albani sifatu salat ya dauko ya kawo ya dauko budi nace fada yace lokacin da mahaifin sayyidina Aliyu zai rasu inji Albani lokacin da mahaifin sayyidina Aliyu zai rasu da yana halin da yake ciki sai manzo Allah ya ce izhab kaje wajensa kaji me yake ciki inji manzo Allah ya tura sayyidina Aliyu yace inna ibnu amika bal kalman da inna ibnu amaka bal kat tufiya dan uwa mahaifinka bacece ya rasu sai manzo Allah ya ce iza fawarihi kaje kai masa ka binne shi inji manzo Allah ya ce wa sayyidina Aliyu yace wala tuhabir ahadan hatta tatini karka ba kowa labari sai ka zo sai ji yayi komi ya binne sai zo wajen manzo Allah ya fada wa sayyidina Aliyu sai manzo Allah fada lahu bil khairi sai manzo Allah ya masa addu'a na alkhairi na abinda Aliyu yayi wa babansa fada lahu bil khairi ba fada alaihi ba lahu sai masa addu'an alkhairi to addu'an alkhairi ko manzon Allah in yayi ta kare sai nace me zai ce da lahu ne ko da'a alaihi sai ce da lahu sai nace me yake nufi sai ce ai an masa addu'an shari'i nace da'a alaihi ne ko da'a lahu yayi ta'adda da Allah ba in yayi ta'adda da alaihi to azaba ne amma in yace da'a lahu to an yi masa addu'a da alheri manzo Allah sai na Ali ya ce na yi farin cikin da ban taba samun natsuwa kamar wannan lokacin ba babansa dan wuta ne kenan aka gaya mare ya yi farin ciki wannan kuma yana cikin sifatu salatin albani kuma littafin nashi ne nace bude ya zai gane saboda mummunan hikidu da tunani mara kyau saboda su suna neman dole a shigar da iyayen manzo Allah wuta ne ko ba zai ba shi yasa akwai littafin da wani ya rubuta fi menene akan da tsirin Abu Talibin ne akan tsirin sai na Abu Talibin ne Abu Talibin shi kakan kuma Abdul Muttalibi shi ya kawo abubuwa guda goma musulunci ta fitar da su duk wanda kaga yake yin gimu yake shafa lalle a gimu suna Abdul Muttalibi shi ne fari a duniya jini sannan duk mutumin da ya kashe mutum raƙumi ɗari wannan sai na Abu Talibin ne ya fara Abdul Muttalibin ne ya fara akan wannan alƙawarin na soke tagoyin nan wannan alƙawarin sa ne abubuwa daban-daban in mutum yana son ya ga irin wannan ya dinga duba mudawalat idan ka duba ƙaramin littafi mai a ɗan finciko nan a kawo
ba za ka iya gani aksari ba, sai ka nemi manyan littattafai su ne za ka dinga samun abubuwa yadda suke ciki. Allah ya taimake mu. Akan Abu Talibin shi ne ainihin abubuwa gaskiya duka manzo Allah ne. Yana cewa wara'a fi alamatu nubuwati, ya ga alamomi na annabta, fata baro bi zalika, ya yi musu jarabawa da haka, faƙala wa nabi la tas'alni bihima, kar ka tambaye ni akan su, fa wallahi na rantse da Allah ma bugadushan qaddun buguduhuma, ba wani abin da nake matuka a rayuwa na tunda nake kaman kin yadda ban yadda da lata da uza ba, shine na fushi da su ban yadda da su ba. Faqala ubahira fa billahi, na hada ka da Allah, illa ma ahbartani, sai ka bani labari amma as'aluka anhu, akan abin da tambaye ka. Faqala yace sal amma badalaka, tambayi abin da kake so in fada maka. Ka fadi duk abin da kake so. Wa kadhalika al-ma'rufu fi sirati, wannan sananne ne a cikin sirar manzo Allah alayhi salatu wassalam. Wa tawfiqillah lahu, kuma gam da katar ni annahu kana qabla nubuwati, tun kafin annabta, yuhalifu al-mushrikina, manzo Allah ya saba da mushrikai, fi qufihim bi Muzdalifa, wajen tsayuwarsu a Muzdalifa, tsayuwa Muzdalifa fil haji, a haji, fakana yaqifuwa bi Arfata, su mushrikai suna tsayawa Muzdalifa ne, shi kuma manzo Allah yana tsayawa Arfa ne. In an tsaya a Arfa, sai a tashi daga Arfa. Lokacin da ake tashi a wajen Arfa, ana tashi ne dab lokacin magariba. Allah lokacin da ake son a yi sallah kenan ko na magariba, sai aka ce kuma Allah wannan lokacin ba shi yake so ba, ka bar nan sai ka zo ka hada sallar magariba da isha, lokacin sallar ne, saboda ka sani, sai Allah ya ce a canza, ka bar, ba za ka yi sallar magariba ba, ba za ka yi na isha ba, ko kana gurin baka gama tashi ba sai karfe 1 na dare, ba haɗin kai sallar magariba a nan gurin a Arfa, ba ya yiwuwa, sai dai ka tashi saboda a nuna maka mulki na Ubangiji. Sai ka dawo Muzdalifa, in ka dawo Muzdalifa su kuma ba hima, filin Allah ne kawai. A wannan filin na Muzdalifa, a nan ne kuma annabi Adamu ya fara kwanciya da sayyidatuna Hawwa a duniya, a wannan gurin ne. To in aka zo za a kwan asba, za a tashi, ana tashi za a yi magariba, a yi isha'i, ana magariba na isha'i, asba na yi, za a tashi. In aka tashi za a koma Minan, a lokacin za a shiga Minan, da wasu su zo su yi sallar asuba a Minan, wasu sai gari ya waye su shiga Minan. In aka zo za a zo wani hanya wanda ake kiransa Wadil Masili. Wadil Masili shine gurin da Allah ya halakar da giwan Abrahatul Asharafi, giwayen da aka haifa wanda kafin aihuwan manzo Allah da kwana 50, wannan me Abrahatul Asharafi ashabul fili, kwana 50 ne yana zuwa, shine in aka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya sauƙaƙawa a Maimunatu a cikin matan mazala, wahiyya jassimatun, tana da jiki, Ummu Maimuna tana da jiki,
to yana daga cikin wanda manzo Allah kafin gari ya waye ya ba ta izini ita ta yi gaba ita ta yi gaba in aka zo wadil masili daga minan to tana zuwa daidai gurin ana zuwa daidai gurin manzo Allah zai bar gurin yana chap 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 yana gudu sai ka ce ya rasulullahi ya kake gudu anan ce mun ga gurin Allah yayi fushi da shi tunda Allah yayi fushi da gurin to muna tsoron ko yanzu din ma yana cikin fushin ne saboda ka garan fita saboda wajen fushin Allah ne an gane fikin abun ba yana da nisa amma in ka bar Muzdalifa zaka shiga Minan to a kusa da gurin amma da yawa ma mutane wanda ba su yi karatu ba sa sani ne aka yi a gurin amma a gurin aka halakar da a sa mun fili to in mutum ya zo nan gurin shine ya kai an canza mai kenan la'anahu kana mawqifu Ibrahim mawqifin annabi Ibrahim kaga arfa ne mawqifin mushrikai Muzdalifa ne to Muzdalifa kuma ba shi ne wajen tsayawa ba domin a arfa a nan ne aka cusa komi a cikin annabi Adam a nan ne a bayan annabi Adam zuriyarsa gaba ɗaya a nan aka cusa Allah ya taimake mu. Ina ganin za mu shiga fi ana yushtara da biya kilan biya yi al-ismat min adam al-ma'rifati bi ba'd umur ad-dunya. Rashin sanin su da abu ne shafi duniya. Duniya annabawan Allah ko da yake za mu kan ana. Akwai abubuwan da ya kamata a dinga sani. Wato shi wali dan duniya ne dan lahira ne shi ko ina yana da dama yana leƙa duniya ya leƙa lahira haka amma annabi tangaran ba yadda ya isa kauce daga ɗaukan hadara ba zai yi ba yadda ya isa kauce amma wannan suna leƙe in ka kalli nan ka kure ido sai ka kalli nan ma ka kure ido sai ka san can ka san nan amma shi annabi ba dan duniya bane ba dan duniya bane shi yasa halaransa take da zafi halaran annaba dole ya zama mai zafi saboda abin da yake zuwa direct ba yadda za su kalli wani guri Allah ko suke kallo dai bayan da yi amma saura ba haka bane shi yasa shi wali sai ya bi matakin ya aiwata ya wa ma bari o nafsi inna nafsa la marat bi su la uqsim bi yawm al qiyamati wa la uqsim bin nafsi al lawwam wa ma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa wayin dabi'u duk sai ka bi kansu amma annabi ya aitu annabsul mutmainna ne shi kujeransa annabsul mutmainna yake tashi amma wali yana bin wannan gefofin gaba daya saboda haka zai iya zama mutumin kirki an jima kaga ya falle yana rawa zai kuma yana wali ya cashi kuma haka ne kuma kujerar ne ba kuma abin kuma bai taba wa wani abu nan shi ba shi yasa ba shi da alama a yi shi amma annabi yana da alama shi kuma wali ba shi da alama ba shi da alama saboda yanzu za ka gan shi kamar hargitsatsi dan duniya putuk amma sai ga shi ne kuma Allah yake mu'amala da shi a cikin kauni.
amma kuma bai da alama. Subhana man lam yaj'al dalila fi awliyaihi. Sarki ya tabbata ga wanda ba ya sa dalili, amma ai annabawa ana tura musu ga zai ce muka ni kaza ne, inni rasulullahi ilaikum, ai an fada. Amma wali ba zai ce muku ni wali ne ba, an koye shi saboda ku shiga taitayin ku ne, ku shiga taitayin ku ne. An bar an watsa su an bar ku, amma CID ne na Allah. CID ne kaga wani ya zagi a matsayin mahaukaci, kaga wani a masallaci, kaga wani mai kuɗi, kaga wani mai mulki, kaga wani duk sai kai zamanin in wani kana ganinsa ya kai inda ya kai sai ka almajirin na kusa da shi ne Allah. Amma kai za ka ga mun shi ne, amma ba haka ba ne. Wannan ya sa kamar yadda dai ake turo CID a cikinmu wanda a nan akwai su, kamar a nan kawai ka tashi ka ce kai ka sani ko baka ce insha Allah ba wannan direba ne, ya za ka ka nuna direba nan saboda Allah ma dama ba ka san shi ba. Sai dai canki-canki ko? Amma dai ba ka ce ga direba nan ba, sai dai ka ce insha Allah, to ba wannan muke nufi ba haƙiƙa. To akwai su, amma ba ka da wannan mu'amalan, waɗansu abubuwa ne suke neman tabbatarwa, suke tabbatarwa. Allah ya ƙara mu, ya sa mu daga cikin bayan salihai, ya yarda da mu, ya amfanar da mu jali Mustafa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حسب الماء وليس للعبد سوى أمده بإن تسرت إنني مغلوب وللبي أبي ولي مصوب فقر عدوينك القدير أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد وكيف تنزل له ماذا يريد لتنبيه من العدو هنا أعوذ هنا عدد لا تبقي من أساره نادا فقر بقى وعلي من الإنادا مقر سوء يوم والدي وتودني سودي وذني كيري نعم الجليل والجام والسندا أسارا نسرا قريبا يافي كل لدا ولا بأذى مكم متين يا متين يا متين أجد بين الدار ضيا لا علم زمان ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا به ولا أنت الذي تسمع أقول بينما أخرت لم يا ربي بالماء لكم وأنصره هم الذي قاربه ونصره وعلي وصحبه الأبرى الله وسلم على سرارك المستقيم وعلى آلية وقدر مدار الذي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.